بسم الله الرحمن الرحيم لا

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين عبد القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته 'yan uwanmu musulmi muna jaddada mu tare da ku ga allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halarci kowa da komai ya halarci mu ya ba mu damar haɗuwa da ku a cikin wannan darusa masu tarihin albarka darusa wanda muke sanar da mu addini wanda ya shahi a aƙida kenan musamman ta addininmu na musulunci Da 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 Allah ya fahimta mai samun dacewa ayyuka na Don cin nasara a wannan duniya da kuma samun nasara a ranar lahira. ya Rabbal al’alamin. A nan wurin, kamar yadda muka sani, muna ƙara gode Allah da ya kawo mu a cikin darasi yau na hamsin, wanda muna bayanin sifofi na Allah Subhanahu wa ta’ala. Mun yi bayani cewa sifofi a ɓangaren sauran ilmomi, sifa da suna akwai bambanci. amma a ɓangaren tunani na a'imma alaihi musalam sifa da suna abu ɗaya ne in kace sifa ka ce suna saboda sunaye na Allah da kuma sifofi na Allah abu ɗaya ne kuma bayaninsu nan gaba mutum zai ƙara baya ganewa cewa lalle babu bambanci. kuma su ne suka sanin wane ne Allah shi yasa suka ce Da sunayen Allah da sifofi babu wani bambanci lallai idan mutum ya yi hankali ya sa nazarin shi a cikin sunaye na Allah Subhanahu wa To, mun kawo inda muke cewa bayan mun gane ba su da bambanci muka ce idan muka ce sifa kenan muke nini ita ce sunaye. Muka ce menene ne rarrabuwarsu mana shin siffofi na Allah bane ba. sifofi na Allah kishi biyu ne akwai sifofi wanda suke na zatin Allah ana kallon zatin Allah ne kawai cikin wannan sifa ba a kallon wani bangare daban amma sifofi na aiki su wanda ana kallon zatin Allah kuma ana kallon ayyukan da ya yi ga wasu halittuna shi kamar sifa ta arzutawa muna roƙon Allah su wa ya arzuta mu da arzitawa shi saboda nan muka ce sifofi na zati saboda kallon zati ne kadai ake yi babu zancen zamani ciki kowa ya sami ne na zamani lokaci babu kallon lokaci a cikin wannan saboda kawai zati ne ake kallo amma sifofi na aiki ana kallon kuma akwai zamani saboda lokacin da aiki.

Kina a wani lokacin baka cewa Allah shi mahalicci ne, sai bayan ya zo ya yi halitta ne, sannan ake ce mashi Allah mahalicci ne. Saboda so haka nan, wannan wani bambanci ne tsakanin sifofi na zati da sifofi na aiki, kusan ma'ana cewa yiwa ne maka yi tunanin zamani cikin sifofin samsam. Ba yi yiwa. kamar yanzu misali ilimi Allah ya kasance mai ilimi ne tun kayan a yi abin sani ma shi mai ilimi ne ilimi zatin shi ne baka lissahi waka ce daga baya ne zan mai ilimi kamar mu yanzu daga baya ne muke zama masu ilimi duk abinda da dama san shi ba san shi ba yanzu ne zamani lokaci da ya bada yanzu duk wasu abubuwa da za mu fada in kai baka san su ba sai gani yanzu ne da kake sanin su kake mai ilimin su amma da can fa baka san su ba To haka duk halittu suke amma allah ilimin shi shi zati shi nisa babu zancen zamani cikin harkar sifofi na zati babu Wannan ɗaya daga cikin bambanci, yanzu mu zo kuma wani bambanci na biyu wanda ya kamata mu ƙara ganewa wanda su sifofin zati suka bambanta da sifofi na aiki sifofin zati na allah su sifofi ne waɗanda Za mu fahimci su suna nan tabbaci tare da man azal azal, ta Allah daman fil azal akwai su. fil azal tare da Allah suke. Ba wai daga baya ba ne kamar sifofi na aiki wanda bayan zamani ya bada lokaci ya bada sannan Allah ya zama tukhali ka ya zama razik ya zama gasinan Ba kamar wannan ba ne kenan kamar rayuwa ta Allah daman ta kasance fil azal. Ilimi na Allah nan wadira ta Allah nan Ku za mu ce wannan sifofi na zati su kamar ka ce kullum tare da Allah suke, tare da Allah suke. Kamar da mu ma cikin sifofinmu mutum yana da wasu sifofi wanda zata shi ne, wanda ba su tun da ɗan adam ya zo duniya tare da shi suke. Shi mamu ba da dariya. Ko kuka, ko siffar kyauta idanu misali ga sunan wasu abubuwan da cikin jikin mutum suke, kaga waɗannan ba ka cewa wai daga baya ne suka samu mutum. da aka akalitin mutum tare da shi suke mana abin da duk halitta yake tare da shi fil azal. sifa ake ce, mai ta zatin shi. Allah Subhanahu yana da sifofi na zati. waɗanda tunfil azar na tare shi wannan ɗai shi ma daga cikin bambanci wanda sifofi na zati suka bambanta da sifofi na aiki na'am za mu iya gane hakikanin wannan magana da muke gayi a cikin wasu riwayoyi na imma alaihi alahimussalam kawai da muka ci daman fiye misalsale misalsali da mu kawo cikin wannan darussa, shi ne bayanai na 'ya'yan gidan tsira wanda suka fi kowa sanin abinda kakansu ya bari. yana daga cikin ma wata baiwa da allah ya basu ba wanda zai iya kirarin cewa sun yi karatu a wurin shi. babu shi su so, ilimin ya taso ne daga manzan Allah zuwa imamu Ali zuwa imam da jera a cikin darsan da suka so, wuce su waɗannan kowa yana gadon ilimi ne a wurin mahaifin shi kowa yana karatu ilimi ne a wurin mahaifin shi shi yasa ba za ka same su ba wai wajen wani mutum wanda ba su ba sun yi karatu wurin shi shi su a cikin. wasu malamai kamar yawan imamu shafi’i me yake cewa yana cewa laula sanatain la halakar nu'man yayi yi karatu ya karanci wasu abubuwa wajen imamu sadiq yana cewa ba don wannan shekarun guda biyu ba da yayi yi lalle da ya halaka. me yasa saboda su wadannan suke da kogin ilimi a gidansu ne ilimin ya sauka saboda haka ma kusan abin da za mu kawa da hujjoji. bayan Alƙur'ani su ne maganganun wa'annan bayi na allah tsarkaku. Ko mu ce muna ikawo misali na imam sadiq salam an samo daga wani sahabi wanda ake cewa abu basir wato kenan baban basir ya zo yana tambayar imamu sadiq dangane da sifofi na Allah yana sanya sanya sifofi na Allah suke saboda akwai wani abu da ya taɓa faruwa an samu bayan wucewar manzan Allah malaman zance da suka zo suna son su yi bayani kan sifofi na Allah saboda sun shiga fagen bayanai daban-daban wai kawai sifofi na Allah ba nan ga ba za mu gani zan da suka yi irin maganganun da suka yi to daga cikin wannan wurin da suka shiga na bayanai an yi ta samun saɓani wasu har suna tambayar kansu wa shin Allah subhanahu wa ta'ala da ake cewa Kalimu ne mai zance ne shin wannan zancen shi ma yana daga cikin sifofi na zati Ko yana daga cikin sufufi na aiki. Daga nan ne aka samu bambanci har ya kai, aka samu kai a wasu wasu suna cewa an yi ta kashe kashe, kan irin wannan. Da an samu mutum ya ta yi a kan cewa wannan sifa ɗin ba za ta yi ba ne. Sai ka gani wannan yasa ya shiga matsala a daular da yake ciki. shi a kashe Wane bambancin ra'ayi.

لم يزل الله عز وجل ربنا والعلم ذاته ولا معلوم والسمع ذاته ولا مسموع والبصر ذاته ولا مبصر سيكي تيوى اكاشي والقدره ذاته ولا مقدور كجون الرواية yana bayyana mu cewa Allah ya kasance, Subhanahu wa ta’ala,” obangishinmu tun mi datan obangishi ne” ya kasance mi mai ilimi ne shi tun lokacin babu abin da za a sani,” shi ya kasance mai ilimi ne,” kafin ma a yi sani” ya kasance mai ji ne shi,” kafin a yi ji. ya kasance mai gani nexi, abangani, sanche, ne shi ƙahin ayi abin gani sannan ya kasance mai kudura ne da iko kafin ayi abin da za a samu mai kudura. kulura wannan riwaya ruwaya tana, bam, tana kawon bambanci kenan na sifofi cewa akwai sifofi na zati, akwe na aiki na, na fi’il. Al. Allah ya kasance kafin ma cincin da fil azal yana da wa’annan sifofi shi ne ake ci a cikin zati amma bayan ya zo ya yi to to wannan sifofi duk wanda suke sifofi wanda na aiki ne su ne ake ce masu sifofin aiki sannan abubasir sai ya ci gaba da tambaya saboda yana son ya ji abin da yake kawo tambayoyi da muna zance wanda wannan yana minti minci ya ki jawo ana kashe al’umma suna tambayar kansu shin magana da ake cewa allah mai magana ne Alƙur'ani da ya zo yake magana shin Alƙur'ani ya kasance fil azal ko kuma daga baya ne ko yin shi aka yi kenan can dama akwai shi ko kuma a makhluk ne shi ma kamar mu duka an halace mu ne wani ya ta shawo kashe kashe kamar da muke gaya muku shi sa matsala ce babba su yi tsanan abu basir sai ke cewa yana son yaji zance da ake cewa na allah allah mai zance ne shin zance kamar yadda kudura Yadda muka kare bayani ɗazu cewa zati ce ta allah shi ma zance zati ne na allah to mu ji da kyau amsa wadda imam sadiq ya wannan sahabi nashi sai yake cewa إن الكلام صفة محدثة للي زنتي صفة ود أكي ود the كما كما يد أرزتاوى سامن أرزتاوى أكي of أرزتاوى name of the name of أرزتا. name of أرزتا name إن الكلام صفة محدثة سيكي ليست بأزلية kenan ita ba sai face zatiya ba ta zacin Allah sannan yake kara cewa, "Kan Allahu azza wa jalla, wala mutakallim. Allah ya kasance tun fil azal akwai shi tun babu abin da zai ma ce ɗin. Shi mai zance ne na’am, amma babu wanda zai ma zance shi sa wannan nufatta kalam kalim shi da ita saboda babu wanda zai zance. أنا موكيدا كتاهوا صبود أوري ولوكتي سينغ أبو تام متى قبائل دبايانين واندر روسان سيفوفي صبود سنアジن سناد الداتنجي متى يناغاني يا سيفوفي سكينا الله وصل الله على سيدنا محمد وآل هِ الطيبين الطاهرين. يا حي يا طيب يا حي يا طيب